su bushe da shanya sauran yi. Assalamu alaikum. Lafiya kalau. Lafiya kalau. To fa. Ni da kai na zo? Yanzu kuma? Aikin wuce haka zan zo yanzu insha Allah. To. A'a ba abin da nake idan ma ina wani abu zan ajiye ai kiran ki babban kira ne. Haka ne. Kiran ki babban kira ne. Me gida? Kai da wa kake waya ne ni kam? Ko kuɗi ne ya kare ne? Na? Ja ne da wa kake waya ba kama jin. Waya ce mai muhimmanci. Gaskiya wace yar iska ce wallahi sai na san wace ce. Yar iska kuma? Ta bija a cikin gidan nan. Wannan wacce nake waya da ita. Ta fi ki matsayi a guri na. Ni ta kuma matsayi? Ras. Wallahi sai na san wace karuwa ce to. In ba sai na sani ba. Dan yi shiru Allah ga ka isa ma a cikin gidana kana waya da wata yar iska wallahi sai na san wace. Ki shiru ga ta kare kira. Assalamu alaikum. Kaka ka ban waya. Hello, wai wata karuwa ce take kiran mijina? Umma. Mama ce fa. Kin yadda? Mama dan girman manzon Allah ki hakuri wallahi ban san ke bace na shiga. Kin yadda yanzu ta biki muhimmanci? Inna ilaihi raji'un. Kin yadda ta biki muhimmanci? Domin mahaifiyarki ce nake waya da take son gani na emergency. Baki san ko menene ba kina ta zaki zaki. Na shiga.